Waƙar da Naziru Sarkin Waƙa kenan ya yi, wato waƙar ƙurnusowa a kofin lu'u-lu'u, wadda waƙar ya zama ta share fage da dama kuma mutane suna so su ji ta, saurare ta a kan kowane lokaci. Masu kallon mu, masu sauraron mu, ku biyo mu daki-daki domin jin zafafan waƙoƙi ire-iren waɗannan da ma waɗanda suka wuce su. Muna jin ku. Zafafa su ne zafafa. In na ce zafafa ina nufin waƙoƙi waɗanda za su sanya ku nishaɗi a kan kowane lokaci. Mun gode da kasancewa da mu inda muke kawo muku zafafa kuma zafafa na me? Na waƙoƙi. Ba za ka gane haka ba sai ka tsaya a wannan channel ɗin domin jin zafafa. Na'am. Abin mamakin a nan shi ne waƙar ba ta daɗe da yi ba amma kuma ya zamana a fagen social media ta share fage da dama kuma mutane sun san ta, suna so su ji ta, su dinga hawan ta a kan kowane lokaci. Mun gode da sauraron mu da kasancewa da mu a cikin wannan channel mai kawo muku zafafan waƙoƙi masu nishaɗantarwa a kan kowane lokaci. Mun gode, anjima.